alaikum warahmatullah. Yan uwa, yau bidiyon namu abinda zan nuna mana ta yadda zaka canza mutum suna a saman Facebook. So za ka idan kuna chatting da wani ko kuma kana chatting da wata ko kuma kima kina chatting da wani, to kana son ka canza mai suna, ko da ma mutum ya ce da wake chatting zaka iya nuna mai sunan su zai ga sunan wani ba wanda kake chatting da shi ba. Yanzu nan misali idan kana chatting da budurwarka kai tsaye da wani ya leko zai ga kawai da namiji kake chatting, alhalin kuma yarinya ce kai ka canza ma wata suna. Ko kuma idan kina chatting da sarmayinki zaki iya mai da shi sunan ƙauye ko kuma wani abu makamancin haka. To in kafin nuna muku wannan ina so da farko ku je ku danna mana alamar subscribing, kana ku taba mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabon bidiyo mu. Sannan ku daure ku danna bidiyon ga alamar liking domin ya wata sauran yan uwa su gani su amfana. Sannan ku yi mana sharing din wannan bidiyo a duk wani chatting da kuke, WhatsApp, Facebook, Instagram da dai sauransu. Nagode. So yanzu kai tsaye zaka canza wannan suna, kai tsaye zaka zo ka faɗo inda messenger ɗinka yake wanda kake amfani da shi. Gashi nan kamar shi gani mu yanzu wannan shine namu, sai ka taba shi kamar hakan ga. So bayan ka taba messenger ɗinka gashi nan kamar shi gani yanzu haka ya buɗe mana. So yanzu idan kun lura wanda nake chatting da su ga sunan irin su Nura, akwai irin su Yarbe Haruna, akwai irin su abokina ga sunan da sauransu, akwai irin su Lawali ga sunan da sauransu. To yanzu nan misali bari in ga wa nake so in canza ma suna. Yarawa misali kamar wannan Rabe Yarbe din ina so in canza mai suna, gashi nan kai tsaye kawai sai in taba shi kamar hakan ga. So bayan na taba sunan gashi nan kuna gani sunan shi shine Rabe ga yana. To kai tsaye da an canza mai suna sai ka zo sai ka taba a nan wurin. So bayan ka taba nan wurin kamar shi gani, so yanzu gashi nan sai buɗe maka wannan fuskar da kuke gani. So bayan ya buɗe mana fuskar inda zaka taba sai ka zo sai ka taba a wannan zabin gashi nan. So bayan ka taba wannan zabin gashi nan zaka ga ya bude maka, na farko zaka ga sunanka, na biyu zaka ga sunan da kake ka canza ma suna. So kai tsaye da zaka canza mai suna sai ka taba wanda kake ka canza ma suna, gashi nan Rabe Yarbe sai in taba shi kamar hakan ga. So bayan na taba shi idan kun lura sunan kai tsaye zaka ga sunan shi nan ya bayyana Rabe Yarbe. To kawai kai tsaye sai in haka sai in goge shi. Yanzu na misali bayan ka goge shi to sai ka zabi irin sunan da kake son ka rubuta. Misali ni bari in ga wani suna nake son in rubuta. Kai tsaye bari in sa misali bari in ga wa zan sawa, bari mu sa Ibrahim. Yanzu haka sai in ce Ibrahim ya mini kawai kai tsaye gashi nan bayan na sa Ibrahim sai in taba kan nan wurin. So ina taba nan wurin kai tsaye za ga sunan nan Ibrahim gashi nan ya bayyana. To yanzu bari mu fita ku gani, bari mu fita. So muna fita kai tsaye kuna ga sunan wancan Rabe Yarbe wato sai Ibrahim gashi nan ya bayyana. To a haka duk wanda kisan ka canza ma suna zaka iya canza mishi suna a nan wurin. To yan uwa da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku a nan wurin, nake ce muku bisalam.